Jama'a barkamu da wannan lokaci kuma barkamu da sake kasancewa a wannan channel mai suna Annur Tech. A bidiyon mu ne yau kamar yadda muka yi muku bayani cewa a baya za mu yi muku bayani dangane da wasu hujjoji da za su ƙara tabbatar maka da cewar Pi Network gaskiya ne. Ku sani cewar America wacce kuka sani America wacce a da ta hana harkar cryptocurrency ko take ganin is illegal kaza to ita ce take da hannu dumu-dumu wajen kirkirar Pi Network. Kuna expecting abin kamar wasa saboda dalili za ku ga duk wata matattarar duk wasu hanyoyi na samun kuɗi na technology za ku ga America ta tattare. Saboda haka ba za ta taɓa yadda a America a yadda suke da wayo ba za su taɓa yadda wata ƙasa ta ja da su wajen harkokin hanyoyin samun kuɗi na duniya ba. Za ku ga duk wani hanya na technology na duniya za ku ga sun tattare shi a ƙasarsu. Ko da kai ba ɗan ƙasar ba ne kai creating wani abu very important abu to za su kwamushe ka su mai da kai ƙasarsu ko kuma su san yadda za su yi stila ma kuɗi sai wannan technology ka sayar musu shi. Za ku ga duk wasu hanyoyin samun kuɗi na technologies da suka fi kawo kuɗi a duniya America suke. Facebook America ne, Google America ne, irin su kamfanin Amazon, iPhone, su Samsung su waye duk America ne. Duk wasu mahaukatan kamfanonuwa na technologies su iPhone waye duk America ne kun sani. To kuma abin da za ku duba za ku ga duk matattarar waɗannan abubuwan za ku ga wata jiha ce da ake ce mata California. Ita ce jihar da take matattarar waɗannan abubuwa na technologies kuma a America take. To ku je ku duba za ku ga Pi Network ina ne location ɗinsa California. Saboda haka duk wani abu wanda yake da matukar muhimmanci yanzu za ku ga America ta yi legalizing din cryptocurrency saboda me saboda Pi Network. Saboda sauran cryptocurrency da aka kawo waɗanda ba na ƙasar bane ai da farikin karɓar su suka yi. To amma finally da suka je suka kirkiri nasu suke so su kawo shi as digital money wanda duniya za ta karba saboda su zama masu arzikin da kawai sun gama da duniya inda ta fannin tattalin arziki ne duk da yanzu ma su ne a gaba. To amma su suke su kai wani mataki wanda za su mallake ko ina na duniya da mana cewa suna da power na mallakar ko ina na duniya. Kun gane? To saboda haka Pi Network yana ƙarƙashin America ne. Duk wani kuje ana su wani Dr. Nicholas da wane ne? Wallahi duk bogi ne. Kamar yadda kamfanin Facebook za ku ji ana Mark Zuckerberg waye. Ƙarya ne. America ce mai kamfanin Facebook. Maganar Mark Zuckerberg ƙarya ce. Kawai sun abin nan dinsa ne a matsayin kamar kun dai san America kun san makircinsu kun san komai. Saboda dalili na cewar Mark Zuckerberg ƙarya ne a cewa shine mai kamfanin Facebook. Kamfanin Facebook yana generating akalla $150 billion every single year. Duk shekarar duniya Facebook zai generating kuɗi sama da dala biliyan 150. To, if Mark Zuckerberg is the owner of Facebook, me yasa bai fi kowa kuɗi a duniya ba? Every single year yana generating more than $150 billion. Duk shekarar duniya me yasa bai fi kowa kuɗi a duniya ba? To wannan yana tabbatar muku da cewar America ita ce mamallakiyar kamfanin Facebook. Maganar wani Mark Zuckerberg ku ajiye shi a gefe. Wannan kawai shi wakili ne kawai. Sun sa shi ne a matsayin shine wakili mamallakin kamfanin Facebook. Amma wannan magana ƙarya ce. Kawai ana rena mutane hankali ne suna wasa da hankulan mutane. Duk da yanzu sun san sun kai matakin da koda sun fito sun cewa duniya Facebook da sauran abin nan din technologies mallakin su ne. Duniya ba za ta wani bayar da za ta yi da su. Tunda Allah ya riga da ya ba su ƙarfi na mulki na arziki da komai a duniya. To yanzu Pi Network yana ɗaya daga cikin abin da suke so su yi amfani da shi su tsare arzikinsu. Dalili akwai abubuwa da yawa da suke faruwa waɗanda suka ruguza tattalin arziki na duniya wanda America tana sane da faruwarsu kamar irin su coronavirus da ake cewa duk in kuka tsaya kuka nutsu za ku ga abu ne wanda kawai ya rena wa mutane hankali akai. Kun gane? Akwai abubuwa da yawa da suka faru waɗanda za ka tabbatar da cewar kawai coronavirus rena mutane hankali aka zo da ita wanda za ta ba da gudunmawa wajen karya tattalin arzikin duniya ta yadda ba ma kamuwa da cutar ne matsalar ba, tsoron wannan cutar shi zai sa abubuwa duk ƙasashe su ta kashe kuɗinsu akan wannan abin nan din kuma inda za a samu maganin nata da waɗanda suke kawo tallafin samun maganin nata su waye American ne. Su ne duk rena mutane hankali suke duk yanda za su mallake tattalin arziki na duniya haka suke so. To amma mu ba za mu hankalta ba ko kuma waɗanda suka hankalta sun hankalta duk da dai ba yadda za su yi zuma amma dai kamata ya tsaya ka nutsu ka gane. Sannan kuma bugu da ƙari abin da ya shafi kamar wannan yakin America tana sane da yakukuwa waɗanda suka fi wannan ma nan gaba za su iya faruwa kamar yakinsu da a wannan Rasha da Ukraine za a iya samun waɗanda suka fi wannan ma
zafi nan gaba. To shi yasa project ɗin Pi ba project ne wanda yake wai sabon project ba, project ne wanda ya daɗe dama, an daɗe da kirkirarsa, kun gane, an daɗe da kirkirarsa, finally ne aka fito da shi, aka nemi mutane, kuma sun san idan suka ce project ne wanda za su kirkira su haɗa shi ta yadda za su fito da shi duniya ta karɓa lokaci guda ba zai yiwu ba. Shi yasa suka ce to bari mu sakarwa mutane dama ta yadda kalilan daga cikin mutanen za su karɓa, sauran za su karyata, kun gane. To suka saki ragamar cewar aje ai mining na Pi network ta yadda kai za ka yi aikin da kanka, ba su za su yi su zo su ce za su sayar ba, kai za ka yi wannan mining din, wannan ya biyo wancan labari, wancan ya biyo wancan labari, wancan yi wancan register, haka sai kaga an samu an yi mining ɗinsa, an tara shi da yawa, da wayoyinku za ku yi amfani ku tara shi. Idan kuka tara shi ya zama da cewa kalilan mutanen nan da suka karba an yi launching sun samu moriyar abin. To fa duk wanda zai zo daga baya bayan an gama da wannan, duk wanda zai zo daga baya shi kuma sai dai a ci moriyarsa. Dalili, idan kamfani ne suna son su yi mu'amala da Pi network, saboda akwai matakin da zai kai dole kowa sai ya yi amfani da shi. To idan kamfani ne yana so ya yi mu'amala da Pi network, za ku samu wannan kamfanin sai dai ya ba da kayansa a bashin Pi network. To abinda za ku duba a nan shine a Pi network akwai charges, akwai fees da ake biya idan za a yi cinikayya. To iya wannan charges din da yake tafiya gunsu, kun gane? Iya wannan charges din da shi za su generating wasu mahaukatan kuɗaɗe. Iya waɗanda suka samu wannan abin suka mallake shi za su samu kuɗaɗe. Amma me wannan charges din da kuke renawa da suka sa 0.01 ne ko 0.0 menene, to wallahi wannan charges din da shi ko mining kuka samu, su kuma generating za su ke every day sai ya shiga. Duk wanda ya cinikayya da Pi a duniya, charges din nan zai tafi musu. Kuna ganin wannan charges din is nothing. It is not nothing. Ba za a kira shi ba komai ba, wallahi wannan charges din da kuke renawa da shi za su ke generating mahaukatan kuɗaɗe wanda ba ku expecting. Saboda America ta wuce tunanin mutane, suna da basira ne sosai, shi yasa suke leading duniya. Saboda haka malam, in za ka yi Pi ka yi, dole Pi zai tabbata, saboda su sun fi ka hango mahaukaciyar riba da dukiyar da za su haɗa. Magana kuma da nake akan yakukuwa, sun san cewar yaƙi nan gaba zai iya sake ɓarkewa, saboda akwai ƙasashe da suke neman yin bara'a wasu, da kuma waɗanda suke neman yin bara'a wa ƙasashen da suke ƙarƙashin su, kamar Ukraine, kaga tana nema ta yi bara'a daga Rasha ta koma America, su kuma Rasha ba za su yadda ba. To irin waɗannan ga su China da America ba shiri ake ba, da dai sauransu, Iran waye, Koriya wacce uwa, to irin waɗannan sun san wannan yakin zai ɓarke. America suna da wayo, saboda sun san idan aka yi yaƙi face to face, suna da kayan yaƙi waɗanda kowace ƙasa suka sa a gaba za su iya ganin bayanta, amma su ba abu kaɗan za a musu fa'illata su. Shi yasa ba sa taɓa yadda su yaƙi na bindiga ko bamamai ko wani nukiliya. Za ku ga suna ta cewa a je Majalisar Ɗinkin Duniya a tattauna, saboda sun san suna da gurare, suna da dunkulallen gu wanda arzikinsu yake a nan. Idan aka harba wani rocket ya je ya baje wani mahaukacin kamfanin, an mahaukaciyar illata su, saboda komai nasu su a dunkule yake. In aka harba wani rocket ya je ya baje kamfanin Google, ko ya je ya baje kamfanin Facebook, ko ya je ya baje wasu mahaukatan kamfanonuwa da irin su iPhone su waye, ka bar masu iPhone su wannan dama abin yana nan, an riga da an yi abin nan ɗansa. Amma yanzu Facebook in aka wargaza hakan ya gyaru, it is not easy. Kuma China ba su amfani da Google, ba su amfani da Facebook. In sun wargaza Google ko Facebook ba damuwarsu bane, damuwar duniya ne da su America. Ba su amfani da shi. Gwara ma Facebook suna amfani da Facebook, amma Google ba ruwansu da shi, suna da manhajarsu da suke amfani da ita. Sunanta na manta da na gaya muku, ba ruwansu da wani Google, ba su amfani da shi. To ka gwada sun wargaza Google, ba matsalarsu bace wannan. Suna da manhajojinsu da suke kirkira. Kun san su China komai nasu daban yake. Ba su biya amfani da wani kayan America ba, saboda kar wata rana ta musu gori ko ta zo ta hana su yin amfani da wani kaya nata, kun gane? To America sun san da wannan, to yana ɗaya daga cikin dalilan da yasa suka creating na Pi network, ta yadda kuɗi na duniya zai tattara a nan, kuma sai sun fi kowa arziki a nan din, kun gane? Idan ya zama na cewa sun tara waɗannan kuɗaɗen a nan, to duk yakin da za a yi a duniya kuɗi ba zai taɓu ba. Saboda haka arziki na kuɗi ba zai samu matsala ba, sai dai sauran arziki irin su kamfanonuwa da wane ne, kuma wannan idan an yi za a gyara saboda akwai kuɗi, kuma kuɗi zai samu enough ta
ta yadda za su iya yin komai. To suna da plan sosai akan Pi network. In za ka yi Pi malam ka yi Pi, in ba za ka yi Pi ba ka bar shi. We are not advising you ka zo ka yi Pi. Kawai wannan muna faɗa muku ne saboda kar ku zo nan gaba ku ce ba mu faɗa muku ba dangane da Pi network. In za ka yi, ka yi. In ba za ka yi ba, idan ba ka yi rijista ba, ga username ɗin nan in ka je ka za ka yi rijista da shi, ga link na a description, ka je ka ɗauko Pi ɗinka, ka zo ka yi rijista da wannan link ɗin a wannan username ɗin nawa, saboda na samu referral, na samu ƙarin sauri, kai ma kuma ka samu ƙarin mabiya, saboda shi referral ɗinsa in kai you are my underline. In haka zalika ni ma zan shiga ƙarƙashin cycle ɗinka. Kun gane? To saboda haka mutum zai yi rijista ya yi amfani da wannan username ɗin na, saboda in ya je yin rijista ya sa lambar waya, ya sa sunansa complete, ya sa username, a ƙarshe za su tambaye shi sunan da zai amfani da shi as referral code ɗinsa, sai ya saka wannan. To shine dai. To America gaskiya tana da abubuwa da yawa dangane da Pi network. Saboda haka yana da matuƙar muhimmanci ka ɗau wannan abu da muhimmanci sosai ka je kai Pi network. Insha Allah, Allah ya ba mu sa'a, Allah ya taimake mu. A baya kuma na yi bidiyo dangane da asalin samun kuɗi da kuma yadda za a yi Pi network ya samu, yadda aka yi Pi network ya samu da kuma in baka kalla ba akwai link ɗin a description, sai ka je ka kalla, yana da matuƙar muhimmanci. Mun gode da ziyartar wannan channel ta mai suna An-Nur Tech. Sai mun sake kasancewa a wani sabon bidiyo. Mun gode.